Ku danna mana subscribe don samun aikin mu a kowane lokaci. Wai ni masoya ta tun da nazo naga sai wani kauce kike ki kalli can kina ta muzure ka ba an jiba bera abin nan ya kike haka ne me kike dan matsawa ne ba ki san gani ga kine mai mujeri muna abin nan muna soyayya masoyiya ta babu komai ya lakacin babu komai ne Allah ka zo mu tafi ina ta ba magana kana ji na kana kai matsala ne da kai Allah ni ina soyayya abin nan ina dan ka gane ina dan ba fure na ruwa ne ya mutanen da suka samu ma ya san ba kai rabu da su da Allah ni ina tare da gimbiya ta masoyiya ta ke ba ki ga tuba ne ba har tarbi nake rikewa ina salati saboda Allah bani ke ba ka yi ba ga yarinyan nan ko wani wannan kake kama da Allah soyayya kenan kai ba ai ba gane soyayya ai mata dan basiro ba zan gane tana suna ba kai wayo Allah da Allah ta wani rana wai ni wannan juya da ke kina magani me yake faruwa ne ba komai dole akwai abin da yake koyi mu he wani haka kike da hancin kai ne babu komai ya nake tafi kuma ki ina kike Allah saurara mun mal Allah zuwan ka ne ka kurma da kake wani wannan tsarin yarinya tana kallon ka tana wanda daga ma wani wannan ba duk kawari yake da Allah gafara kai ne wa mu sani Allah gafara gyara rai hakuri ma fa take da kai ba mu kan hakuri muke da kai ka sa kana wani ko ga mu kashi mata ai zaman hakuri nake da kai wani sanka nake an ga ma ka Allah jibi ka da Allah gafara kai ba rabin mutum bane wa kuwa ai gaba ɗaya ne fada jiki ba zan je hada zan yi Allah ke normal mu shiga kagula fannin zo su ta ne